Oh Allah na, ta yaya zan warware wannan matsalar? Ta yaya ma zan fara gaya Faisal haka? Allah kai ne Allah. Allah ka san kyakkyawar niyyata. Allah ka bani ikon yin abin da shi ne daidai. Sweetheart, wai me yake faruwa ne haka? Kin zauna kin shiru kin kasa cewa komai. Bayan kuma da gani akwai magana a bakin ki. Allah kuwa ba komai. Kawai dama ina son ganin ka ne. Ke ce fa kika kira ni. Kika ce da ni akwai maganar da zamu yi. Yanzu kuma ki zauna ki shiru ki ce min ba komai? Kinga, dan Allah ka faɗa mu. Me yake faruwa? Allah kuwa ba komai. To Allah sa haka ne. Amma dai na san da ba kya boye min komai. Gaskiya yanzu kin fara canza ni. Yawa Faisal, wai ya maganar kes na kashe Saudat ne? Wato kin kawar da wancan maganar gefe kenan. Wallahi ni kaina abun daure min kai yake. Har yanzu fa saurayin nan yana hannun 'yan sanda. Kuma ya ki amsa laifinsa na kashe ta. Duk da azabar da ake gallaza masa. To Faisal, kai baka tunanin ta yi ba shi kashe ta din da gaske ba? Me yasa san tana haka? Bayan duk hujjoji shi suke nunawa. Mahbub ma haka ya faɗa mini. Wai shi ma yana zargin bai da hannu a haka. To, ko ma yaya ne suna can suna ta bincike. To amma ya za a yi ma a ce ba shi kashe ta ba? Kai, gaskiya yana kokonto. Ba na tunanin zai kai ta hotel in har tun farko yana da niyyar kashe ta. Sannan ma in shi ne kashe ta ɗin, ni a tunanina ai da ya amsa laifinsa. To wa ya kashe ta? Kuma wa kike ganin zai aikata haka? Kuma a wani dalili? Kuma a garin da bata san kowa ba? To, Allah dai shi ne masani, amma gaskiya ya kamata a tsananta bincike. Bincike ga suna can suna yi. Amma fa ni in ta ni ne ma a sake shi kawai a rufe magana. Dan ba ta hanyar Allah da Annabi ta mutu ba. Shi yasa ma in wata ran na tuna ga sai ga ban ga dalilin da zai sa irin ka nuna damuwa ta akan mutuwarta ba. Haba kai kuma, me yasa za ka riƙa furta irin wa'annan munanan kalamai akan ta? Ka tuna fa 'yar uwarka ce. Ai kuma menene yanzu kawai addu'a za ka mata. Saboda kowane ɗan adam yana da irin nasa kurakuran. Ina jikanta. Yawwa, amin. Ko kai fa? Shi sa kike dan burge ni wata rana. Tantama ba ƙauna asali ta samu ke ce a raina sunan ki a baki ke mun nauyi. Ban tantama ba ƙauna asali ta samu kai ne a raina sunan ka a baki yayi min nauyi. Na yau hasashe gashi yau ya zama gaske, so zuciya ta yi mun tafiyar fatake. Yau so na jefo hannu mi ko ki tauke, ki matso ki saya ni kirma na kai ina jin sai. Ban tantama ba ƙauna asali ta samu ke ce a raina sunan ki a baki ke mun nauyi. na baka yarda samun ka farin ciki na zo da sako kai zan baiwa nufina. So ta makar mafarki na yi shi dare da rana, sirrin da ke rai in furta gun ka yayi mun nauyi.
muradin zuciya fuska ba ta rufe ba. Ke ce a bar kauna da idanuna ya duba. Tafiya nake yi ban san inda nake zuwa ba. Zo sani hanya in bi ka muje masoyi kayi. Tantama ba kauna asali ta samu. Ke ce a raina sunan ki a baki ke wani. Tantama ba kauna asali ta samu. Kai ne a raina sunan ka a baki yayi min nauyi. Ta samu kai ne a raina sunan ka a baki yayi min nauyi. Na yi mamakin yadda sanki a take ya jani. Lokaci da ya nauyin sanki yake rabi zani. To anan na gano kauna asali ta samu. Duk wanda ke so ban ganin laifinsa komai. Tantama ba kauna asali ta samu. Ke ce a raina sunan ki a baki ke wannan. Lala kai ne abin so kai zan wa maraba. Tamkar ka guna na san ba zan samu ba. In nai rashin ka ba zan yi farin ciki ba. Ko da kawaye sun san kai ne nake yin yayi. Tantama ba kauna asali ta samu. Kai ne a raina sunan ka a baki yayi min nauyi. Alhaji Adamu, to ka iso wajen ga wanda yake so ya zama memba. Kwarai kuwa, kwarai. Alhaji Adamu, muna maka marhaba. Yawwa, na gode. A bisa dokan wannan kungiya, in aka gaya maka dokokinta, fa ka shiga kenan. Ka amince? Ai, a shirye na zo da ke daɗe, na amince, kuma bai ne, na amince wallahi. Alhaji Adamu. Na'am, ranka daɗe. Aikinka guda ɗaya sharaɗi. Muna da labari kana da ɗamace wacce ka fi so, to mu ma muna son ta. Allah sai du. Za ka sadaukar mana da jininta, ma'ana za ka sadaukar mana da rayuwarta. Yata kuma? Ita kaɗai fa nake da ita. Doka na biyu, ko kuma ka je ka kwanta da ita. Allah sai du. Yata fa? Yata guda, wallahi a canza min wani, ko ba menene zan iya. Ka ɗauka cewa ana iya samun abun duniya ba tare da an sadaukar da wani abu mai amfani mai muhimmanci ba? Nan da ka kalle mu gaba ɗaya, kowa ya rabu da wani abu na shi mai amfani mai muhimmanci kafin kake ganin su a cikin matsayin da kake ganin su. Ya ta na kwanta da ita. Alhaji, kai, yasa za ka yi haka? Kuɗi shi ba, yin da ka gani nan
mata ta wanda na fi so a duk duniya ita na ɗauka da nika mulki kuɗi ha ba lalle karka damu ko ni nan da gani alhaji adamu mahaukata nake bi joji nake kwana da su ka gane ko sanata wasa ne Allah sa'idu nan da ke gani a nan mahaifina na baya na fatan kaji bisa dokan duk wanda ya ji sirri ya riga da ya shiga in har ka ce za ka fita daga wannan tafiya to za ka saka hatsari ko nan hatsari don haka mun ba ka nan da kwana 2 ka tabbatar ka yautar da ɗaya daga cikin dokokin da na shauka guda 2 da aka ke da a can da wannan da nake gani shi yar shi ciki take shi da shi a can da ai ban ce ba da shi kuɗi ya nan ba a can da kuma idan laifin a ce bai kawo yar makwatan ha